san kowane malamin shi ko bokan shi ya baka shi konsi in ka gama ka da wane kakka sake shi maka kaza ko kakka sake shi maka haka afo kula alfagai liga ne konsigne no Monsieur le régisseur, RTL, s'il vous plaît. Régisseur. Aibo Hassan ya shiga Nura Hassan ya kuma Nura Hassan ya kokari samu ya tashi Aibo ya kiya Aibo ya taushe kai Aibo ya taushe kai Nura Hassan kai ya dauki Aibo amma ta kurce wallahi sun dandana juna ta kurce kowane ya dandana inda dadi kowa ya shi wallahi in kuma waya kai wannan ba kowa ba kai yake wallahi baka an shiji juna an dandana an goga ai wuya ne muka bai samu ba ta dawo inda take wallahi ai ba wani wani kukan kura ya so ya dauki da Nura Hassan ya kiya kuje wata mamata pop zaku gurje winno tono yana dumo agamai ta wanje ahi dama cikin hadi aka zaɓar zango da aka da zarfi na da agamai ta wanje ahi aye muka so ahi ni wannan ya wata wata kallon ba da gudu sai zo mu sai gabi kori kare ya ba da kaurewa da kunce wallahi kuma abun mamaki Usaini dukkan su makwabtan juna ne makwabtan juna ne wallahi kyargo ga sinan no Régisseur, RTN, s'il vous plaît. wallahi kar ta san kar ne tsakanin waɗannan yan kokon guda biyu Nura Hassan na tawa damara bula da Aibo Hassan maradi damara sha kokowa ta uku dangane da wannan kar da final na cin takobi ana difa 2022 digishin bayya wai na yi tambayar tattano na yi tambayar wani mai kari Nure ne baka Aibo sai zauka sai Aibo ya zahuce Nura kawai sai durkushe da kasa la ilaha illallah Aibo Hassan ya kada Maradi ya kada Nura Hassan na Tawa en 4 minutes 24 secondes.